da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau za mu bayani yadda mutum zai samu free videos a pixabay website. Da farko za ki shiga browser ɗinki da sanya pixabay.com, sai ki danna search key. Amma da kuke gani gashi nan ya buɗe, za ki sign up da za ki sa Gmail ɗinki da password. Da kuke gani ga nan na shiga zan yi sign up. Za ki selecting in sign up ɗin direct da Google ne, za ki shiga inda zai nuna miki Google ɗin da kike ra'ayi, sai ki selecting ki danna join. Ok, gani ga nan na create account da su. Na shi nan zan muku aro ko ga inda profile mutum zai fito. Na shi nan za ki iya canza hoto. The next thing za ki scrolling ko kuma ki shiga search bar. Inda ya fi sauƙi kenan ki rubuta abin da kika zo nema a website, hoton abin da kika zo nema a website ɗin. Da kuke gani zan yi search abin da nake so in yi download a website ɗin. In rubuta email marketing. Tunan sun fara bani abin da suke da shi. Za ki ta scrolling zuwa ƙasa har ki samu abin da ya miki. Idan kika ga hoton da ya miki, za ki taɓa wannan hoton ne zai buɗe, inda wanda kuke gani a can sama ga download ɗin. Idan kika shiga dukansu JPEG ne, sai ki zaɓi kwalitin da kike so, kowanne da nauyin shi. Ne zan zaɓi medium, cikin biyu na tsakiya kenan. Gashi nan yana downloading, ya gama. Za ki danna open ɗin nan na kusa da sunan hoton, ki buɗe shi, ko kuma idan ba shi da ke bukata ba sai ki cigaba da scrolling. Ake download aƙalla kilon kala 5, 3 ki gama tara. Idan kika gama sai ki zaɓa. Bancin taɓa hoton za ki iya dan long pressing na hoton sai nuna miki option kamar da kuka ga na yi, sai kawai ki downloading, shi ma zai direct. Fatan mun fahimta. Idan kun ƙaru da wannan bidiyo, kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing.